ƙarye ta kauna ba ban ce ban san yarda ba ba dan daukar fansa ba amma na kasa gane cikin kuwa ce jaruma Karke ce ni zahirin ki zuciya ta sai isa yarda da tunanin mallakin ki to amma wannan sashi na na ce min karnabi dan ban san ta da usuma ki a zuciya sai in ce miki laubi to ki bi na sannin idan sa'ar ki ta cin me na zanabi ne ma Soyayya sa'a ce dan haka bani ba yarda.